malam ta hakuri ina lillahi me ya shigo daga cikin gidan nan na zo ne in sauke nauyi na a matsayin na nawa a cikin gidan nan kuma babban wa uba ne wannan matsiya ce yarinyar ta je tana bin wani dan giska wanda ba shi da wani abinci sai wiwi da kwaya da bin yan siyasa da yawon maula da yawon sata kai ta shadinancin da kake a cikin gidan nan da garin nan wai maka magana ko an ce kai wani abu eh kai rabi kai kai kallan ni kalli ido nan kalli idan ki karki kara ci da dana shi dan wallahi datijo kana ji ne da kunnanka wannan yarinyar idan ta je ta yi cikin shege Allah ka gani ni Abdullahi dan gidan Malam Sadi nazo zan hana barna amma uwata ta hana shikenan abu Ibrahim dan Allah ka mai da takaddar nan ni kadai ne san irin kuncin da zan fuskanta a gidan nan zama da mahaifina kin ga yanda na cire wannan hular na ga dama na dauki wata in saka to haka na dauki mace yadda na cire ki kenan kuma kin ta wallahi tallahi karki yadda miki baki dan wallahi in kika bari ne miki baki wallahi ba za ki ji dadin rayuwarki ba to ai ba kowane baki Allah ke karba ba ni tunda kin dade da gama da nasara ta ta ya za a yi kina kudda tayar wani sannan ki tunanin Allah zai dubi naki ayyan la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subhanallah inna lillahi dala dan jiyo shi